Assalamu alaikum, barka da dawa Hausa Tech TV. A darasinmu na yau kuma za mu ci gaba da darasin da muka faro na editing na video akan wayanka na Android. Kamar yadda kuka ga mun yi bidiyoyi a baya, to wannan zai zama kamar ci gaba ne, amma sai dai a wannan video wani sabon software zan nuna muku ko kuma ce application wanda za ku yi amfani da shi, wanda shi ma yana da daɗi sosai kamar yadda KineMaster yake da shi. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba, mu shiga daga cikin bidiyon. Amma kafin nan, idan kai bako ne, kai subscribing sannan ka taɓa alamar like. Sunana Mbash, mu shiga daga cikin darasin namu. Wannan application ma da za mu yi nuna yau yana da matukar daɗi da kuma fasaha da yawa a wajen video editing. Wannan application ba kowanne ba ne illa Power Director. Shi ma wannan application kamar KineMaster yana da matukar muhimmanci, yana da kuma daɗin aiki wajen video editing. Saboda haka za ka iya zuwa Play Store kai downloading ɗinsa, sannan ka zo ka biyo mu a tutorial ɗin yadda za ka yi amfani da shi. Yayin da ka buɗe shi a farko, za ka ga wannan waje a saman nan da kuka gani, wannan wani aiki ne da in ka fara za ka gani ya nuna maka a nan wajen. Idan kuma kana so ka fara ainihin naka editing ɗin ne, sai ka taɓa wannan inda aka saka new project. A nan ka taɓa new project, za ka zaɓa ga option guda uku da ya baka. Wannan na farko shine ainihin irin na yadda ake yin bidiyoyin kamar film ko wani abu na 16:9 wanda yana kwance ne, ka karkata wayanka ka gan shi full da kyau. Sannan shi ma wannan na biyu na 9:16 din nan, shi kuma yana tsaye ne. Kamar yadda tsarin dai abin yake haka zai nuna maka a cikin bidiyon. Haka shi ma na 1:1 din nan. Saboda haka ni misali yanzu ina so na creating bidiyon da na ɗora a Facebook ne misali, sai in taɓa wannan na tsakiya misali. Yayin da ya buɗo min wajen editing, zai baka follodinka a sama, ka zaɓi bidiyoyin da kake da su da kake so ka yi editing, ko kuma hotuna in kake so ka yi editing. Saboda haka anan ne za ka zo ka zaɓa, idan bidiyo ne, idan hoto ne. Duk misali wannan bidiyon ka taɓa kansa, sai ka taɓa wajen ka taɓa play in ka ga shin bidiyon da kake neman ne ko ba shi ba. Idan shi ne, sai ka zo ka taɓa alamar plus ɗin nan. Idan ka taɓa, idan kana so ka ɗora wasu, sai ka yi back, sai ka sake zuwa ciki ka duba wani bidiyon, ka danna alamar plus ɗin nan, to zai ta jera maka bidiyoyin naka a kai. Ma hotuna ne duk. Idan ka gama haka, danna wannan alamar play na sama. To a nan kun ga kamar yadda kuka gani ya haɗa min bidiyo. Za ka iya rage bidiyo, ka yanke shi daga yadda kake so ya fara ta hanyar taɓa bidiyon, sai ka ja wannan abu da yake ƙarshe, ko kuma in ta nan kake so ka rage haka. Idan kana so ka raba bidiyon gida biyu ne, ka yi amfani da wani guri ka bar wani waje, za ka iya misali kana son daidai nan ne a bidiyon. In ka taɓa kan bidiyon, ka zo kan gefen nan wajen alamar pencil ɗin nan, sai ka taɓa wannan guri da aka saka split. Idan ka taɓa shi, zai raba bidiyon gida biyu. Za ka iya goge ɓangaren da baka so ta hanyar taɓawa, sai ka danna alamar delete ɗin nan. To za ku gani. To haka idan kana so ka ɗora wani hoto ne ko wani abu nan a saman bidiyon nan, sai ka zo yadda aka yi wannan alama, wannan sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa, sai ka zo in rubutu kake so ka ɗora a kai, misali wannan kana so ka ɗora wannan rubutun, sai ka koma, sai ka taɓa alamar plus. Idan ka taɓa, sai ka koma ka taɓa alamar wannan alƙalami, inda zai baka dama ka canza rubutun wani abu. Misali nan sai na sa Hausa Tech TV. To a nan kun gani zai nuna min wannan Hausa Tech TV. In rubutun kala biyu ne, in ka taɓa nan zai baka dama ka zaɓi ɗayan ma, sai shi ma ka canza shi zuwa yadda kake so. To kamar haka shine zai aka ga ka wato rubuta ka yi bidiyon ka
Hausa Tech TV by Mbash. Za ka iya ƙara girman abu ta hanyar kama ƙarshen wannan layin ka ja shi, sai ka ga ya ƙara wa bidiyon girma. Idan hoto za ka ɗora a sama kuma nan ka taɓa nan ɗin sai ka zo sama sai ka taɓa. In bidiyo ne nan, idan hoto ne nan, idan emoji ne nan ne sai ka taɓa. Yanzu ni hoto nake so na taɓa na saka, sai na zo misali nan wajen sai na saka wannan hoto. Kun ga ya bani wannan hoto. Idan na so na mai da shi yanda ainihi yake, yi sizing ɗinsa. Idan sa blending mode, ba additive. To wannan ne a takaice dai shine idan ka gama editing ɗinka kana so ka cire shi, sai ka zo idan kana so ka gani ma gaba ɗaya tukun kafin ka cire ka danna alamar nan, zai maka playing bidiyon duka. Idan duka full screen ɗin kake so ka gani, idan ka gama, idan ka taɓa nan zai nuna ma ainihin full screen na bidiyon naka da kai. Idan ka fita kana so ka cire shi, kai saving ɗin sai ka zo nan angle na sama can sai ka taɓa. To nan ka zaɓi irin yadda kake so kai saving. In direct kake so ka tura shi social media sai ka taɓa yadda kake so ka tura shi. In galerin ka ko wato memory wayanka ne ka taɓa nan. A nan sai ka zaɓi quality da kake so kai saving ɗinsa. Idan ka taɓa quality da kake so sai ka danna kan produce ɗin nan, shine zai je maka saving bidiyon akan wayanka. To da fatan kun fahimci wannan bidiyo kuma za ku ji daɗin amfani da wannan application. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo ku yi liking, sannan ku yi sharing ga wasu abokai da 'yan uwa da suke da sha'awan irin editing ɗin nan. Sunana Mbash, sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Peace.